Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yalla be paturi ai na kwana. Alhamdulillah. Wallah te makama na dole kwana huko ba musi abinci ba. Kuma mama ya bo yayi tafiya be bar mana kudi a gida. Te makama na. Yiwwa kenan. Muna jin yiwwa. Ayya ga wannan kai manage just manage. To mun gode. No problem. A kara wannan. Ha da wannan. To mun gode. Ba komai. Na gode. Allah ya saka da lari. Amin. Allah sarki. Kamalu, Kamalu. Ah, itu mina. Berapa? Hey, ayo doa tay nama dan kere. Bangga ni, buat apa kau nak bencam ber? Boleh, wani peturi ani muka gansi asan kau mana muka semua si mama ni abu balap ya abu si abu mua ya abu. Ya abu kau bencam beri deh. Kau ide abu dek baru agari berkesan iba. Peturi ni pakai si abu kau. Dalam fata. Tu beri ya tu cika. Kekat aman ya tu cika, mungkin ni abri ya tu cika. Beri. Mana beri? Tu bapak iba ni kau jangan agan si peri. Ya abu abu kau. Nah, lebih besar ni sudah kawal ibu. Maaf, beri ban beri itu ni tanah sini ayah bako. Okey, dah bako sini besar itu. Mana ada cakap bencam beri? Muncul banana. Ama wano dah muncang kasar temana walai semun singkare si damari. Dibuat turun deh bako wenang. Ina ada pembeli ni kay. Walai semun subans. Utaranya ada kebawa kabar tentang kuar. Jika cuci ubansi kadau. Walai semun subans. Jika cuci ubansi. Beri down bansi. Jika cuci ubansi. Gak buka kawai. Nara bako ada awen kak. Barong gue kaya dah wes amin. Okay, meja faru. Muzo mesti ubah mune ana. Menai. Muzo kiba ya, ba kisah mana beri, mune beri. Bagane ba. Mune beri. Kasi kana jinuwa. Na tamakeka na baka banana kachi. Na ile fini? Monkey banana. Ko? Banana mukuma monkey mune buri. Waya cha maka wannan. Ba wani magana ne haka ne yanzu haka ba mu history. Du wanda haka ba. Haka ba wai sine buri dare na haka ne. Inna lillahi. Kamil labia? Wana yari yanki ne. Yaro dan waje nani? Labia? Akwai masala. Me ya faru? Wallahi a baya lai muka since ta tana haka. Ko sune ta saba mu sani ba tana dangadi ko? Kwarai. Ai muna ganin shi na ceto duk yanda akai wannan Kamil ne dan gurinka. Haka ne. To shine na samu bawon Allah nan ya kawo mana shi. Allah sarki. Muka Kamil me ya same ka? Ai ba zai iya magana ba da zai iya magana ai zai iya tafiya na gode sosai mutanen kirki Allah ya muku albarka amin amin yanzu to a rike shi dai a shiga da shi ko shiga da shi cikin gida eh to da Allah ku dan kawo mun shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fadi kasa ta wala kaman dawa ya fado daga na gode sosai na gode ba ko bai na gode la haula wala quwwata Baru kau tanya siapa kita senu kami lu, senu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baru ni awak masuk dua. Kayna ya fara mini wiwi wi kai walan sake ba
Me sorry. Hey gai akwai wuya. Wai zan zama gai. But kan zama gai sai na sha kayan mai. Gai aka ban shisha. Jiko akai da ruwan kodi. Ga Coca Cola ita ma jiko akai da ruwan kodi. Sai aka ban kwaya. Na kura. Aka ban wiwi. Mola, sai na zuka, na ji suka, akai na caji wane bazuka, jina a sama nake, jirgin sama ko nake, tashi a sama nake, ku bar ni ta faffake, kai waya ne, na ga wani garin kowai ne, kowa dare ya rufe koina ne, kowa da kai. Yayi bacci. Ai ko kai fa? Ko ma ka sake sha? Allah ya kiyaye. Viva plus. Far from regular. Regular washing powder. Product of Aspira. Where they come out tough stain like no other. Because na better detergent, she be you know. If na the washing e good for your clothes, you no get the problem, carry the go. Wahala for anybody when no know. Viva Plus, Viva Plus, oh.